Na lura cewa mutane suna zuwa online suna magana cewa ai su kan da su samu diabetes gwanda sun samu HIV. Irin wannan maganan bai dace ba don kuna raunana karfin hali na masu ciwon shuga. Ku sani cewa bai kamata a doka ku ji kyaman ko mai HIV ko mai diabetes ba, don suna bukatan taimakonku ne kuma suna bukatan ku karfafa musu gwiwa. Ya zama dole ne yi bidiyo a kai don da suna wannan bayanin, kaga ya kamata ni a matsayin kwararre zo yin bayani ko wannan maganan da ake yi ya dace ko bai dace ba. Abin da ya babbanta ita HIV da ciwon shuga na ɗaya shine ku sani cewa ita ciwon shuga musamman type 2 diabetes ana iya reversing ɗin shi. Me ma'anar reversing? Kamar yadda na faɗa, reversing shine zaka zanna baka shan magani, sai kiyayewa da motsa jiki kawai kake yi kuma shuganka yana da kyau. Kuma har in shuganka yana da kyau baka shan magani kana motsa jiki ne kawai har na wata 3 zuwa gaba, ma'ana ka reversing diabetes. Amma kaga HIV ba za ka iya rayuwa baka shan magani ba, amma dukansu har in kana shan magani ba za ka samu damuwa ba. Kun sani cewa ana iya samun HIV ta wurin saduwa, amma ciwon shuga ba a samu ta wurin saduwa. Wato in namiji yana da ciwon shuga ba zai iya ba matansa ba, ko mata tana da ciwon shuga ba za ta iya ba ma mijinta ba. Ita ciwon shuga sai dai a gada, amma ba a samun shi ta wurin saduwa. Kuma kun sani cewa ita HIV ana ba da maganin kyauta ne, amma diabetes kun sani kai ne zaka sayi maganin da kanka, ko kuma in kana NHIS a baka maganin. Ku sani cewa ita HIV da magungunan HIV wani lokaci suna iya kawo diabetes, musamman in ba a kula ana gwada shugan kowane wata 3 zuwa kowane wata 6. Ita HIV da magungunanta suna iya kawo diabetes, amma kagan diabetes ba za ta iya kawo HIV ba. Dukansu suna iya kawo kurarraji a jiki, dukansu suna iya kawo raunana garkuwan jiki. Amma ku sani cewa ita ciwon shuga muddin ka kula, musamman zancen abinci da motsa jiki, kuma har in kana kan magani kana shan magani ba za ka samu damuwa ba. Kuma ma akwai da yawa wanda suke da type 2 diabetes wanda ma ba su shan magani sun reverse din ciwon shuga. Don haka ku daina comparing din HIV da diabetes. Ciwon shuga da ciwon HIV daban ne, wannan ana iya samun ta saduwa, wannan ba iya yi. Wato akwai communicable disease and non-communicable disease. Don haka ba abin da ya haɗa su. Kar kuna raunana gwiwan masu ciwon shuga, kar kuna kyaman masu HIV.